An samu comment. Ai Alhaji ba karami ba, ai ina ga maka Alhaji Abdulrahman tunda ake film na dawo film production ba su taɓa film da ya karɓa kamar wannan ba. Kamar film ɗin Adamu ba? Ai Adamu ya karɓi. Wa alaikum salam. Ɗan mata? To a film kin zo gidanta. Haba. Yarinya da kin zo ma ai da na casting ɗinki a cikin film ɗin Adama da ke ce Adama watakila. Da gaske? Ni ne Alhaji Abdulrahman sai na dawo. Da gaske? Haba, ai yarinya damuwar ki ta ƙare. Ba kya jin Abdulrahman sai na dawo film production? Ina jin sosai. Wannan postan fina-finan fim ɗina ne, ba ki ga an bugari ana mammannawa ba? Na gani ma a ƙauyenmu da na tafi. Yawwa za a kalli fim ɗin a Gambike Multipurpose Hall. Yawwa Multipurpose Hall. Za a haska fim ɗin ranar 3 ga wata. Insha Allah daga karfe 4 zuwa karfe 6. A wani station? Yawwa. Shi kenan.